uwar mata gatan marar gata na doka gangata zanga ida mamata ni na faɗi hannu ba za ya kara rana ba sara da can saka gama ji ba zai ito ba maman wallahi wata hali na wargewa mu gaida yar babar da ba ta yi wasa ba wani matasa ba da taimako na gaira shi ta kai wasan mako mata bidar ayi ma'aitar amako hakan ya saba ta rabo da yan rako ga mai kishin arewa mama ta yi abin yabawa kairi ta assasawa na da sanya ki da dewa yarba bar Allah kare nisan kwana mai alkhairin da ba ta neman suna mun yi maki da gida har gona yau ga abadul mai da baitoci na mama kiɗan uwar mata Hauwa Mustapha Babura kina da kishin jama'a mun gani zahiriya. Kiɗan uwar mata Hauwa Mustapha Babura kina da kishin jama'a mun gani zahiriya. Ubangiji sarki rabbana amince da ni gani kan aiki na wani ka billani ne idan ka so ne na gama ta ba ta razani sai dai ta na kare aji ta ba gairari. Kiɗan uwar mata Hauwa Mustapha Babura kina da kishin jama'a mun gani zahiri. Salatu ka gama aikin mu Mustapha ja gaba kakan Hassan da Usaini ne ba zan bar shi ba sani da zamansa ba su yin fargaba kauna da soyayya ta su ita ne guziri. Kiɗan uwar mata Hauwa Mustapha Babura kina da kishin jama'a mun gani zahiri. Kai ku bani kiɗa za na gaida yar Babura mace mai hali nan maza da ba ta zara ta halin girma bai tukanta zanzan zara Hajiya Hauwa na kira ki hasken gari. Kiɗan uwar mata Hauwa Mustapha Babura kina da kishin jama'a mun gani zahiri. Yabon wani ya zama dole yan uwa sai mu je gidan ta Hajiya Hauwa za mu dan gwangwaje bai tukan girma da yabo mu dan barbaje Hauwa yar Babur dai yakin wuce ayari. Kiɗan uwar mata Hauwa Mustapha Babura kina da kishin jama'a mun gani zahiri. Kina da kishin jama'a mu ba sai mun fada gun yaban halayen ki mama ba ma rada uwar marayu Hauwa ukin zaman gada taimakon da kike gare ki mun bugo tambari. Kiɗan uwar mata Hauwa Mustapha Babura kina da kishin jama'a mun gani zahiri. Damina albarkar ki ta ga mai ko'ina manya har yara babu shakka sun dandana ba ki so a faɗa muku dole mu bayyana don kuma shaida na ji daɗi shi ne gari. Kiɗan uwar mata Hauwa Mustapha Babura kina da kishin jama'a mun gani zahiri. Mata ku zo gagatan ku Hauwa yar Babura duk qualities da ake so ba Hauwa ta tattara cikin ku mata mamalambar yabo ta cira shi ya samun ka kira ta ɗaya tamkar dari. Kiɗan uwar mata Hauwa Mustapha Babura kina da kishin jama'a mun gani zahiri. Ga Hauwa yar Babura mamana da kyan zuciya sai ayyukan alkhairi take ta yi bariya mu da mun miki mama Allah kore ziya Allah ya taimaki mai taimakon mu hasken gari. Kiɗan uwar mata Hauwa Mustapha Babura kina da kishin jama'a mun gani zahiri. Mama yar Babura ta mu ba ta jiji da kai ba ta nuna dagawa sai dai ta kaskas da kai a hidimar jama'a ne take sadaukar da
Shakwarmin ki uwata mama yar babura, saman irin ki kasar nan yau sai an tattara. Ba za su kai ki ba balle su bi ki sai haƙuri. Gidan uwar mata Hauwa Mustapha Babura, kina da kishin jama'a mun gani zahiri. Suna daki ce ga dukkanin mai rabo, su suna zagi mama mu muna yin yabo. Haka baya nawa a goma sun lallabo, su ce suna neman taimakon ki hasken gari. Gidan uwar mata Hauwa Mustapha Babura, kina da kishin jama'a mun gani zahiri. Abdulsu da ke baitin ki mamani danki ne, daga yakan alkhairin ki mu muna nan sane. Na lura ba kya so a faɗa mu mun zayyane, yabon gwani ya zama dole mamaki haƙuri.